yawon kunne min yana wani yawon ya ɗin wani yawon mara ya ɗaho. Salamu alaikum ranka wani rabin da Allah kai hankuri wallahi na ɗan je nan unguwa na rabu wallahi. Yanzu ya za a yi wai. To yanzu dai wani rabin abin da ya kamata akwai wani wata shawara ɗani zo da ɗa. Ina ganin daga ni sai ai. ta wani rabin faɗi in ja. A gani. Yau ne ne nazarin yawa in hidu ɗakar kansila nan ne nan sarawa. Fakat ya ma he wallahi. Wallahi. Ina son yin a kuma ga yana gangarin gawon fa samu zan yi wallahi. Yanzu ya za a yi. To wani rabin. Bari a koma masallaci. Wani masallaci fakat akwai boka ce na ɗan tsolon bura ka haɗi ta ƙari ka ma zamo in Allah ya su. Boka o. Ta. Mutum zo wajen wata yara ne ba sai ka faɗi ba da ka ta haka nan. Wadda kake nema doguwa ce baka mummuna haka ne? haka ne. Tana da katon hanci. Aw. Kunnanta ya yi girman mota. Tana yawan shiga cikin laka. Haka ne. Haka ne? Eh. Ko ka tashi ka je bukatar ka za ta biya in bukatar ka ta biya. Za ka ba da bunsuru kafa. An sallame ka. To yayi na gode boka. Ba godiya a nan. Ka tashi ka wuce. Ka tafi da baya-baya. Salamu alaikum. Ku dakata nan. Ba a yi mana sallama. Salamu alaikum. Ba a yi mana sallama a nan. Ku koma ku shigo da baya. Ya isa nan. Ku zo da baya. Boka ɗan tsulun muna neman wani taimako. Kuna son gani na ne ko in tsaya a nan? Sakko a yi gwangwa da gwangwa. In dai hito ba ma saukowa. To hito. Bukuma! Ba a jin tsoro a nan. mu ba sani ba. Sani ba. Kai haƙuri. Mike tafi! Ina neman wani taimako ga rinka. Ni ba na ba da taimako sai dai in aikatar da umarni. Aikatan mu. Ku dakata zan gaya muku abin da yake tafi da ku. Bukuma! Na san ko me yake tafi da ku dalla. Tantabarar ku. Mai da dama. Gai! Ba tantabara ta ba. Ba a yi mana ganganci a nan. To ba tun tabara mu. Ba tantabara ta. Ya isa. Tuwa ya ka kai wajen guga son ka kone. Kuma ba suna ba. Akwai wani sauro wanda ya addabi shiyar ku. Mama yana sauro da ba a yanga. Bari mu haɗa aboka an baka san abin da aka da mu ba. Takarar kansila ya tobe da. Ni ne zo ɗan kansila kuma ina son in samu. Bukuma! Gaskiya da nake ta bugawa, ina ta bugawa sai in kama ganin lema da tsinciya. Wacce takara ce kuka hito? PDP. PDP. Haba gaskiya na kama ganin lankwasan lema.